Jama'a barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu na BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ukraine ta yi watsi da wa'adin da Rasha ta bata na daina buɗe wuta a birnin Mariupol inda mutane 300,000 suka makale. Akwai kuma rahoto na musamman akan zarge-zargen cin hanci da kuma gazawa a bangaren kula da hanyoyi a ƙasar Kenya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ƙasarsa ba za ta taɓa ba da kai ga wa'adin da Rasha ta bata ba na miƙa manyan biranenta. Mahukuntan Kyiv sun yi watsi da tayin da Rasha ta yi na kare lahiyar mutanen da ke son barin Mariupol idan har sun ajiye makamansu. Kowa na iya ganin cewa mutane ne da kansu ke kare ƙasar. Ba shi ne abu mafi daraja ba, to amma shi ne abu mafi daraja da muke da shi, kuma shi ne kariyarmu. Shi ne makamunmu na kare sararin samaniyarmu, kuma wannan shi ne ƙawancen kariyarmu na zahiri. Shi ma ministan tsaron Ukraine ɗin ya yaba waɗanda ya kira gwarzaye masu kare birnin na Mariupol da aka yi wa ƙofar rago. Shaidu a garin sun bayyana yadda garin ya koma kamar wurin da aka yi mummunar gobara inda benaye suka koma baƙi ƙirin. Dubun dubatan jama'a sun rasa nayi kuma babu isasshen abinci da ruwan sha da wutar lantarki. Ka Alhaji Joru Kulbali da fasarar rahoton James Waterhouse. A Mariupol dai kashi 90 cikin 100 na gine-gine ko dai an ragargaza su ko kuma sun lalace, kuma akan titina ake binne mamata. Ina fatan za a yi musu jana'izar da ta dace a nan gaba, amma sojojin sun faɗa mana cewa mu ajiye gawarwakin a wuri mai sanyi. Wurare kawai masu sanyi da muke da su a halin yanzu su ne gine-ginen ƙarƙashin ƙasa. Amma akwai jama'a a ciki. Har yanzu akwai mutane 300,000 da suka makale a cikin birnin. Suna da zaɓi mai wuya, ko dai su ci gaba da zama da fatan za su rayu daga lugudan wutar da ake musu, ko kuma su fice zuwa wani wuri da ba su sani ba. Mun shafe kwanaki 11 muna cikin wani ginin ƙarƙashin ƙasa, yau kwanaki 25 da fara wannan yaƙi. Muna fatan mu rayuwar da ta dace da ɗan adam. An ragargaza ginin da ke sama, an yi kace-kace da komai. Muna amfani da itace wajen yin girki. A yanzu muna da abinci da itacen ƙonawa, amma za su ƙare nan da sati ɗaya. Ban san yaya za mu yi ba. Rasha ta yi wa hukumomin birnin tayin ba da damar ficewa ga duk wanda ke son tserewa. Amma a madadin haka suna son birnin na Mariupol ya yi saranda, amma yaƙi. Ukraine dai tana yaƙi ne don tsira da kanta. Saboda haka an jima hukumomin kasar ba sa tunanin batun suranda, sai dai ana ci gaba da aikin kwashe fararen hula daga birnin. Muna da shiri na samar da hanyoyin kwashe jama'a. Ya zuwa yanzu mun amince akan hanyoyi 8. A yankin Donetsk za a yi aiki da hanyoyi da dama a yau din nan don kwashe mazauna birnin Mariupol zuwa Zaporizhia. A Kyiv an hari wani rukunin shaguna da wani makami mai linzami. An tabbatar da mutuwar mutane 8. A cikin daren nan kuma an sanar da kafa dokar hana fita ta sa'o'i 35. Yayin da Ukraine ta ƙi ajiye makamai, har yanzu tana ƙoƙarin taimakawa jama'a su fice daga garuruwansu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan Ukraine miliyan 10 ne yakin ya tilastawa barin gidajensu. Wato kusan kashi 1 cikin 4 kenan na al'ummar ƙasar. Dukansu ba su san lokacin da za su koma gida ba, da kuma abin da za su iske idan har sun iya komawa. To don kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan rikicin na Ukraine da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani jirgin sama dauke da mutum 132 ya faɗo a kudu maso yammacin China. Ana fargaba cewa babu wanda ya tsira. Jirgin kirar Boeing 737 ya rikito a wani yankin karkara kusa da birnin Wuzhou a shiyar Gwanji kuma ya kama da wuta, inji gidan talabijin din China na CCTV. An aika masu aikin ceto zuwa wurin. Jagorar Hong Kong Carrie Lam ta sanar da sassauta matakan kullen corona daga watan gobe. Za a kawo ƙarshen haramcin da aka yi wa jiragen sama na zuwa Hong Kong din daga wasu ƙasashe 9,
kuma ɗalibai za su koma azuzuwa kamar yadda aka saba. Hong Kong dai ta yi fama sosai da nau'in Omicron. A watanni 3 da suka wuce mutane fiye da miliyan 1 ne suka kamu a can. A karon farko a Birtaniya an yi amfani da rigakafin corona don warkar da cutar. Wani mutum mai raunin garkuwar jiki ya kamu da coronar amma ya kasa warkewa. Ya kwashe fiye da wata 7 yana dauke da kwayar cutar. Likitoci sun yi masa allurai 2 na rigakafin Pfizer don karfafa garkuwar jikin nasa kuma ya warke. Yayin da tattalin arzikin Kenya ke bunƙasa, yawan mutanen da ke sayan motoci da kuma tuƙa su na ƙaruwa ainin. To amma kuma wannan ya ƙara janyo haɗura akan hanyoyi. Ana kuma zargin cewa cin hanci da rashawa da kuma kasawar da ake nunawa a ɓangaren tsarin lafiyar hanyoyi na ƙara haddasa mace-macen da ake samu. Sashen binciken kwakwaf na BBC Africa Eye ya shiga burtu don yin bincike kan ikirarin cewa mutum na iya sayan lasisin tuƙa mota ba tare da ya iya tuƙin ba. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da fasarar rahoton Beril Wambani. Mutuwa akan hanyoyi na ƙara yawaita a Kenya. Fiye da mutane 4,500 ne aka kashe a cikin 2021 kaɗai. Dubbai kuma suka samu raunuka. Masu fafutukar yaƙi da haɗurra akan hanyoyi sun ce cin hanci na ta'azzara matsalar. Idan kana da kuɗi a Kenya, za ka iya sayan lasisinka. Wannan yana nufin a bayyane muna da ɗanyun direbobi a kan hanyoyinmu, ba sa zuwa su samu horo. Wakilinmu ya yi basaja a wata makarantar koyon tuƙi a Nairobi. Bai iya tuƙi ba, amma ya gaya wa ma'aikatan cewa yana so ya zama direban tasi. Ka iya tuƙi? Ban ƙware ba. Za ka iya taimaka mini, ba na son bin duka wannan dogon turancin. Ma'aikacin Hassan ya ce da wani adadin kuɗi mai yi mana binciken zai iya tsallake darussa har ma da gwajin da ake yi wa direba. Za mu shirya gwaji, amma ba za ka je ba. Duk da haka kuma za a baka lasisin tuki. Kana da cikakken tabbacin haya gwajin. Bayan wasu makonni daga bisani an amince da bayar da lasisin. Bayan nan Hassan ya gabatar da mai yi mana binciken ga wani ma'aikaci wanda aka yi zargin ma'aikaci ne daga cikin hukumar yaƙi da haɗurra ta ƙasa a Kenya ko NTSA domin gyara yadda ake kaucewa dokar da aka yi wajen bayar da lasisin a hukumance. To wa zai ganni ranar Litinin idan na zo? Ranar Litinin ni zan ganka. Ba za mu iya naɗar komai a asirce a cikin ginin na NTSA ba saboda yanayin tsaro, amma an bayar da lasisin. An yi komai a can wurin da tsakar rana. An nufi tsarin ɗaukar darasin tuƙin don kaucewa cin hanci. Haka ma an tsara tsarin tabbatar da ɗimbin ƙananan bas-bas ɗin fasinja na Kenya ya dace da bin hanyoyin. Dole ne su tsallake binciken lafiyar mota na NTSA a shekara-shekara. Amma mai binciken mu ya samu wannan akwalar ta tsallake tare da taimakon James Matangi, wanda yana da sanayya a NTSA. Na tabbatar maka wannan mota za ta tsallake bincike. Kawo min kuɗin. Ga hukuncin wasu kanikawa biyu masu zaman kansu. Haɗin wayoyin wannan mota na da haɗari sosai. Za su iya haɗuwa su tayar da gobara. Idan ka binciki sitiyarin, babu setin alayamin baki ɗaya. Duk kundojin sun goge baki ɗaya. Matatar mai ba ta haɗe. Mun gano laifuffuka 39. Wannan motar baki ɗaya ba ta dace da hawan hanya ba. Ko kaɗan. James Matange bai amsa zarge-zargen da aka yi masa ba. Makarantar tuƙi ta Roki ta ce ta tabbatar cewar dukkan ɗalibanta suna samun cikakken horo da kuma cin gwaji bisa cancanta kaɗai. Hassan ya amsa aikata ba daidai ba, kuma ya yi alkawarin ba zai sake cutar tsarin ba. Hukumar yaƙi da haɗurra ta NTSA ta ce tana da tsarin da baya lamuntar cin hanci ko misƙala zarratin, kuma tana binciken zargin. Za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya yin muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu a shi ta mu sake ca sai an jima ku daga nan BBC London.